sai dai yawo aiki yayi yawa ko kare da gine ba kuma abu ya dawo me ake ce mata ma bene mu dai murna har ciki quelque chose de grand arrive ko nan ma mu ya wadatar da mu ai Allah na wadanga sun yi unhalli cikin alhamdulillah malam Bahaushe ce daɗi na da gobe saurin zuwa. Yanzu dai a hankali duk wa'anga mutane da suka taru suka ci amanar mu suka ci amanar ƙasar mu tana zagayawa ɗaya bayan ɗaya tana ɗauka a hankali saboda haka wata nan sai mu gani ya ne za a yi. Can dai gine an balo ya yi lalata ta yi juya ta yi da niyyar in ya ɗan burkiɗa shi komo yana ce yana gudun hijira ya tayo ga ƙasa ko ina ta ba karba ta sai shi kara gaba tun daga nan ya san abin nan ba shi ga hannu ne ya silbe mai. Yanzu yau liman shi muka tashi shi ma talon dai ya so shi irin ta alasan shi tare yan adawa shi hana su. Allah ya nuna mai dai abin nan kai ba haka nan na ba shi na gaji al'amura yadda ya so. Saboda haka yanzu wannan kungiya ta ku a hankali ta kusa waciya domin dama 15 na daga cikin 15 yanzu kasashe 6 ko 7 suna hannun sojoji to sai mu ga yadda za ku yi saura 8 kenan 8 kin ma dama kujeru suna rawa fa su ma sun san ba su gaskiya domin babu wata demokrasi ƙarya ce muna hucci ne a ce yau in kana bisa mulki ka juya yadda ka ga dama ka kame yan adawa ka hana musu takara shi talon kinga akwai wanda ya kame yau sun yi shekara 5 suna liki saboda suna adawa da shi akwai wanda ya kora kuma sai dai yawon tana nan bata barkata komi ba saboda haka wannan shi dan ya kungiya karyata ta kari tunda kaga tana amsan mota guda ni tun daga ni ce wannan an kari babu zancen sai dai yawo ta kari muku a hankali wa an ga dai kun ce kasashe 3 na yan fuci suna ba su da kowa ko a hankali za ku ganin mutanen da za mu samu insha Allah. Da ɗimi-ɗiminta a ƙasar Benin juyin mulki amma Patrice Talon juyin mulki amma abinda nake cewa a cikin wannan juyin mulki yan uwa na cikin IAS ku bi a hankali kun san wannan zamanin da muke ba kowane juyin mulki bane fa yake zamowa irin na IAS dan mun ga abin da ya faru a Guinea Bissau sannan mun ga abin da yake tafiya a Guinea Conakry dan haka abin da muke cewa ku kiyaye akwai abin da ya faru a Gabon akan idan ku ya faru kenan ko menene kuke gani ana tafiya ku dai kada ku yi gaggawa amma wannan juyin mulki Allah madaukakin sarki nasa nake roko idan an yi nasara a cikin sa bana fatan da amma ni wai a ce wata ƙasa ta yi kokoi da su IS ta juyin mulki dan saboda mu ba mun dauki juyin mulkin da aka yi cikin ƙasar mu abun koyo ba sai dai mafita in wanda suka yi a kowace ƙasa suna ganin mafita ne to Allah madaukakin sarki ya sabbar musu da abin da yake da alkhairi ciki wannan bayan Allah da aka ce su yi wannan kudin a yau ko a yanzu nan da yake labari yake dan direct ne ake al'amarin nan in hakan ne ya tabbata juyin mulki ne na gasken gaske to muna maraba da alkhairin da yake cikin sa sharrin da yake ciki kuma Allah ya kade mu da shi amma dai muna ƙara ba da shawara jagororinmu dan Allah ya taka tsantsan